kaga adadin Isa adadinsa ya bamu 180 kenan. Adadin Isa 180. Adadin Isa mun samu 180. To bayan adadin Isa za mu ɗau adadinmu na ƙarshe wanda daga shi a sunaye da muka sa su ne adadi na ƙarshe. Musa misali sai mu ɗauki munjaye ga hinan adadin munjaye 40. Sai wau adadinsa 6 ne ga hinan. Shine mu shigar da hinan mu ce 46 kenan. Sai sun 60 ga hinan adadin ta ne 60 ga hinan. Sai mu kawo nan mu sa 6 40 a tara da 60 kaga ya zama 100 kenan daidai ya zama 106. Sai ya 10 ga ta nan ita mu shigar da ita kaga adadinmu ya bamu adadin Musa ya zama 116 shine adadin Musa. Ina fatan an fahimce ni, ana fahimtar abin da nake nufi. To wannan shine hanyar da insha Allah ta'ala kowane irin suna ne ko sunan waye in Allah da in aka natsu aka bi a hankali za a tare ba tare da an sha wahala ba, ba tare da an dinga yawan yin tambaya cewar ya za a yi kaza ba sunana wane da adadin sunana kamar yadda mutane suke ta yawan kiran mu a waya su tambaye mu cewar suna so su tare sunan wane ko suna so su yi kaza su tare sunan wani su yi waye kamar yadda muka kawo a karatukanmu na baya. Akwai wani karatu da muka kawo galibu wal magalu yadda ake haɗa sunan mutum da na mace ko da na mai gida da na yaro ko da na yaro da uban gidansa yadda za ka gano waye mai rinjaye da mara rinjaye. To duk muka kawo wannan to wasu daga ciki da dama ba ma su gane yadda ake tare sunan ba bantana ma su yi wancan ɗin. To shi yasa in dai mutum ya gane wannan misalin namu to insha Allah ta'ala cikin sauƙi zai fahimci wancan. In dai ya fahimci wannan abin to insha Allah cikin sauƙi wancan ɗin ma da sauran duk karatuttuka ma da ba a bibiya ba da kuma wannan ma za mu ci gaba da sa nan in Allah da in dai an fahimci wannan to duk kowane irin bayani ne kowane irin suna ne za a iya gane adadinsa ta wannan siga insha Allah. In dai aka riƙe wannan in Allah da kowane adadi ne ake so za a bi a tare shi. Yanzu wannan mun yi da sunayen mutane ne. Za mu ɗan kawo ko sunan Allah guda 2 ko guda 3 su ma wannan misali za mu daɗa misaltawa don dai masu sauraro su fahimce mu. Misali za mu ɗauki sunan Allahu. Sunan Allahu. Sunan Allahu. Misali bayan Allahu mu ɗauki Wahabu. Wahabu. Misali bayan wannan mu ɗauki misali Azizu. Waɗannan sunaye guda 3 ga sanan su ma za mu yi ƙoƙari insha Allah za mu kawo su misali. Misali sunan Allahu ne nan muna so mu fitar da adadin Allahu nawa ne. To abin da za mu yi mu kalli wannan harafin na farko ga hinan 1 ne nan gurin kenan ga adadin sa nan 1. Sai mu ɗauki lanjaye adadinsa ga hinan 30 ne. Sai mu ce 30 a tara da 1 shine 31. Sai wannan ɗaya lanjayen shi ma 30 ne sai mu kuma ɗauka sahima ga hinan ya zama 61 kenan. To bayan yi sai wannan hakurin ina maimakon ha babba ne kenan. Adadinsu ɗaya da ha babba. Saboda haka mu ɗauka adadinsa 5 ne sai mu ce 61 a tara da 5 in ka haɗa zai baka 66. Kaga sunan Allah nan Allahu yana ɗaukar 66 kenan adadinsa. Ina fata an fahimce ni, ana fahimta. Sai mu ɗauki wannan Wahabu. Wau sai mu ce adadinsa 6 ne in mun duba ga shi nan. Ha babba adadinta 5 ne ga ta nan 5 a tara da 6 shine zai bamu 11. Sai alifi 1 ga hinan ka haɗa zai baka 2. Sai wannan ba 2 ne adadinta ga ta nan in ka haɗa shine zai baka adadin 14 kenan. Adadin Wahabu kaga in ka zo ka duba za ka ga adadin Wahabu in ka lissafa shine zai bamu 14. Ina fatan ana fahimta. Bayan wannan sai na ƙarshe za mu ɗauki sunan wannan Azizu shine Ambaki ga adadin Ambaki nan 70. Sai Zaira adadinta ga hinan 7 yana 77 kenan. Sai ya adadinta 10 in mun haɗa 87. Sai wannan Zaira ɗin ita ma 7
mun haɗa adadin nan 14 zai ba mu adadin azizu, kaga ya zama mana 94 kenan. Adadin azizu 94. Ina fatan ana fahimta na, ana kuma gane abin da nake nufi. To wannan shi ma gashi mun ɗauki sunayen Allah, can mun yi amfani da sunayen mutane mun fitar, yanzu ga sunan Allah. Ta wannan hanya ce shi ma sunan Allah kowanne adadi ne na sunan Allah daga 1 zuwa 90 ba ɗayan, 100 ba ɗayan nan. Duk wanda ka biyo ta wannan siga insha Allah za ka tare adadinsa, za ka tare adadinsa kuma ka ga adadin da ya baka insha Allah ta'ala. To wannan kenan. To za mu kawo karatunmu na ƙarshe shine za mu ɗan ɗauki wani sunan Allah, kamar wata aya ko bismillah ko wani sunan da ko wata da ayar misali wacce yake za ta ba mu ita ma mu fitar da mun ce dama za mu kawo ta misali. Misali mu ɗauki kamar misali za mu iya ɗauka ko mu ɗauki misali kamar alhamdulillahi rabbil alamin, tunda aya ce. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin misali kenan. To za mu ɗauke ta ita ma sai mu yi misalin sai mu fidda adadinta. To ita ma mun tashi za mu ce nan alifi nan ga hinan adadinsa 1 ne, nan jaye ga hinan adadinsa 30 ne, sai ha adadinsa 8 ne, sai mu ce a tara da 8. Idan da calculator ne ma abin zai fi saurin yi wa mutum sauri. Mun jaye 40 sai dal 4, to sai mu shigar da su 30 ga 40 ya zama mana 70. Nan 4 ga 9 13, nan ya zama 80. To sai wannan lanjaye guda biyu, lanjaye 30 lanjaye 2 kaga 60 kenan. Shine muka sa na wannan lillahi ɗin na wannan lanjaye guda biyu kaga 30 30 2 60 shine muka sa nan. Sai wannan hakuri 5 shine na wannan habu ba ɗin. Ana fahimta na? Sai a tara 5 ga 3 kaga adadin ya zama mana 8. Nan ga 80 ga 60 140 kenan. To sai kuma wannan rabbil ra, sai mu ga ina ra take a nan, ga ta nan adadinta 200 ne, sai mu shigo da shi nan 200 ga adadinta nan. Sai ba bi ce ga ta nan sai mu sa ta a nan. Ina fata ana fahimta na. To sai mu shigar da ita dan gurin mu san lissafin gurin. Nan ya zama mana da 10, nan ya zama 50, nan ya zama mana 300 kenan. Ina fata ana fahimta na. Sai wannan alifin 1 mu shigo da shi cikin nan. Sai wannan lanjaye 30 kaga ya zama 80 kenan nan. Sai wannan an baki allikafa ga hinan 70 ne, sai mu kawo shi nan. Sai wannan lanjaye 30 ne ga hinan, mun sa nan ya zama 10, ya zama 400 nan. To sai mun jaye 40 sai ya 10 50 kenan. Sai wannan nu'ara 50 kaga mun haɗa shine zai bamu 100 kenan. Mun dawo da shi nan ya zama 500. To kaga indai mai sauraro yana bibiyan mu insha Allah ta'ala in ka bi lissafo za ka ga adadin wannan alhamdulillahi rabbil alamin zai baka 581. To wannan shine bayanin wannan karatun namu a sauƙaƙe cikin sauƙi na mutum ya biyu insha Allah ta'ala zai fahimci abin. Saboda haka kowanne irin suna ne, kowace aya ce